An ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a kwanaki biyu kenan a jere. Ƙasar Amurka na ci gaba da kai zafafan hare-hare a cikin ƙasar Iran. A shekaran jiya Asabar an yi ɗauki ba daɗi bayan ƙasar Iran ta farmaki jirgin ƙasar Singapore wanda ya yi yunƙurin wucewa ta Strait of Hormuz ba tare da izini ba, wanda ƙasar Iran ta harba masa makamai ta ƙona wannan jirgi amma dai ba gabaki ɗaya ba, wanda ƙasar Amurka ta kira haka a matsayin karya yarjejeniya ta tsagaita wuta, wanda aka ga a daren ranar Asabar ƙasar Amurka ta kai farmake-farmake cikin ƙasar Iran, wanda ita ma ƙasar Iran ta yi iƙirarin ta mai da martani. Wato lamarin bai tsaya a iya nan ba, an ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi kuma har a yau Lahadi, wanda a daren Lahadin nan ne dai ƙasar Amurka ta ƙara kai farmaki har gurare kimanin guda 10 a cikin ƙasar Iran, wato hari karo na biyu kenan, wanda bayan ta kai wannan farmake-farmake ita ma ƙasar Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba a safiyar wannan Lahadin ta mai da zafafan hare-hare a ƙasashe guda biyu da ƙasar Amurka take da air base, wato ƙasar Bahrain da ƙasar Kuwait, wanda ta mai da waɗannan martani a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka. Duk da dai an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana ƙara aika saƙon gargaɗi zuwa ga ƙasar Iran cewa muddin fa ƙasar Iran ta kuskura aka dawo yaƙi kamar yadda aka saba aka yi a baya, to fa ƙasar Iran ba lallai ba ne ta wanzu, wato babu wani abu da zai rage na daga ƙasar Iran, ma'ana zai tarwatsa komai da komai kenan. Ba wannan ba ne karo na farko da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ta barazana ga ƙasar Iran da dai sauran abubuwa makamantan haka, sai dai duba da yadda abubuwa suke ci gaba da lalacewa, shugaban ƙasar Amurkan bai daina yin waɗannan barazana ba ga ƙasar Iran. Wannan gaɓa dai ta ƙara kawowa a lokacin da al'umma suka fahimci cewa ita dai ƙasar Amurka babu wata yarjejeniya da za a iya ƙullawa da ita a faɗin duniya wannan yarjejeniya ta yi nasara, muddin akwai ƙalubale na cewa ma asali a cikin yarjejeniyar babu nasara ƙarara daga ɓangarenta. Da yawa ana ganin cewa ƙasar Amurka tana ɗaukan waɗannan matakai ne duba da kurakuran da ta tafka masu tarin yawa a cikin wannan yarjejeniya da aka yi ƙulla a cikin ƙasar Iran. Wato ma'ana a zahirance duka abubuwan da aka shirya a cikin wannan yarjejeniya ƙasar Iran ce ke da nasara, sai dai inda ake ganin kuskuren ƙasar Iran shi ne ƙin lallaɓa ƙasar Amurka a kai ga sanya hannu abubuwa su daidaita su kammala a wannan gaɓa, domin duka a cikin yarjejeniyar babu wata gaɓa wacce ba ƙasar Iran ba ce take da nasara a cikinta. To saboda haka a wannan karo ba ita ba ce ya kamata ta tada hankali ko ta rinƙa yin wasu abubuwa da ka iya kawo rushewar yarjejeniyar. Domin wannan yarjejeniya duk wani mai analysis, kai ƙasar Amurka, ƙasar Yahudu, babu wani wanda yake baƙin ciki da wannan yarjejeniya musamman daga ɓangaren ƙasar Amurka, duba da irin nasarorin da ƙasar Iran ta yi a ciki. To a don haka ita da take da nasara a cikin wannan yarjejeniya ita ya kamata a ce ta bi sau da ƙafa ta lallaɓa wannan yarjejeniya an kai ga sa mata hannu yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya domin ita ta yi nasara. Amma ta riƙa ci gaba da biye ma ƙasar Amurka, dama ita ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu gaɓa suke nema ta yadda za a yi turning ɗin tebur ya zamana su ne da nasara, kamar yadda da gaske abubuwa sun fara lalacewa a wannan yarjejeniya musamman a ƙasar Lebanon. Kun sani cewa a cikin wannan yarjejeniya za a ɗage ma ƙasar Iran takunkumai kala-kala da za su taimaki tattalin arzikinta masu ɗimbin yawan gaske. Za a cire mata naval blockade, za ta buɗe Strait of Hormuz, za a sakin mata kuɗaɗenta, sannan kuma wani ƙarin daɗin daɗawa fa a cikin wannan yarjejeniya babu batun dakatar da dakarunta da take faraucewa da su, haka zalika babu batun kuma sanya idanu akan makaman da take ƙerawa. Duka wannan ba ƙaramar riba ba ce, wanda wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake baƙanta ma ƙasar Yahudu rai, ga kuma kuɗi da aka ce za a ba ƙasar Iran da suka kai kusan dala biliyan 300 wanda za ta yi reconstructing ɗin ƙasarta. Kai a zahirance idan ka kalli wannan yarjejeniya za ka ga cewa ba ƙaramar riba ƙasar Iran ta samu ba. A don haka duk wata gaɓa da wannan yarjejeniya za ta lalace gaskiya asara ce ta ɓangaren ƙasar Iran. Kamar yadda ƙasar Yahudu take ta faɗi tashi sai ta nemo hanyar da za ta yi turning ɗin tebur, to ta fara fa samu. Misali yanzu kun san yaƙuna kusan biyu ne ake yi a haɗe, ga Lebanon da Yahudu, ga Amurka da Iran, amma duka yaƙi ɗaya ne ya ɓalle ya zama guda biyu.
wanda sai da aka san yadda aka yi aka ɓalle yarjejeniyar ta zama gida biyu. Da ana yin ta ne ƙarƙashin inuwa ɗaya, idan abubuwa suka daidaita tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, to abubuwa sun daidaita tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Lebanon kenan. Amma yanzu fa an ɓalla wannan yarjejeniya. Sulhun da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da Iran daban, sulhun da ake tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Lebanon daban. Wanda wancan sulhun yanzu abubuwa sun fara damewa, wanda a yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa shine, kun san ƙasar Yahudu daga fara wannan yaƙi ta yi ground invasion ta shiga cikin ƙasar Lebanon ta kakkama wasu gurare, kamar da ta saba yi a faɗin duniya dama da kun fara yaƙi sai ta shigo ta shaci wani guri ta ce ta maida shi cikin ƙasarta. A cikin yarjejeniyar da ake yi akwai za ta fita daga ƙasar Lebanon gabaki ɗaya. A ƙarshe dai aka ga ƙasar Yahudu ta kafe ta ce ita fa a tafau, inda sojojinta suka riga suka shiga cikin ƙasar Lebanon ta riga ta kama waɗannan gurare kenan ba za ta fita ba. Idan ko ana so ta fita, yarjejeniyar shine dolen dole sai dai a yi disarming ɗin dakarun Hezbollah a cikin ƙasar Lebanon baki ɗaya. Wanda yin hakan kamar sare ma ƙasar Iran hannu ɗaya ne a cikin hannun da take amfani da su a yaƙe-yaƙen da take da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Ai ita Hezbollah babu inda take da ƙarfi kamar ƙasar Lebanon. Wato ma'ana yanzu ƙasar Yahudu ta kafa wani sharaɗi. Sharaɗin fitarta daga cikin ƙasar Lebanon da sojojinta shine sai idan gwamnatin ƙasar Lebanon ta amince dole ta fatattaki dakarun Hezbollah ko su aje makamansu gabaki ɗaya zamana babu wanzuwarsu. Wanda wannan yarjejeniya an ga shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun kamar ana cewa ya nuna yana so ya amince da wannan yarjejeniya, ya bi muradun ƙasar Yahudu, ya disarming ɗin dakarun Hezbollah. Wanda aka ga shugaban Hezbollah da ke ƙasar Lebanon Na'im Qassem ya fito yana mai da martani cewa fa wannan yarjejeniya ba ƙaramin kuskure ake shirin tafkawa ba, kuma su ba za su amince da ita ba. Wato an zo ta gaba da gaskiya sun shaƙe wuyar ƙasar Iran a cikin ƙasar Lebanon. Ina tabbatar muku da rusa dakarun Hezbollah a gurin Iran ba ƙaramin ganganci ba ne, ba ƙaramar kasada ba ce da ake so a yi mata, kamar yadda na gaya muku ya kai ga misalin a ce a sare ma ƙasar Iran hannu ɗaya. Domin suna ɗaya daga cikin mayaƙan da suke matuƙar taimaka ma ƙasar Iran a ta wannan ƙasa. To wannan shine matsalar da ƙasar Iran ta fara samu a ɓangaren dakarun Hezbollah. A tsakaninta da kuma ƙasar Amurka, wannan a iya cewa ana ci gaba da faɗa ne ƙeƙe da ƙeƙe. Domin duk wata ɓarna da ƙasar Amurka ta yi a cikin ƙasar Iran, Iran tana fanshewa a cikin sansanin sojin ƙasar Amurka da take gabas ta tsakiya. Musamman su waɗannan ƙasashe na Larabawa da su kansu sun gaji da wannan yaƙi, ba sa so a ci gaba da wannan yaƙi domin asara a kansu take ƙarewa, tunda ita ƙasar Iran akwai tazara tsakaninta da ƙasar ƙasar Amurka, akwai tazara tsakaninta da ƙasar Iran. Iran ba ta da makamai har da ta iya ci gaba da mai da martani kai tsaye cikin ƙasar Amurka, sai dai ta yi amfani da sansanin sojin ƙasar Amurka da suke maƙotaka da ita ta farmake su, ta yi iya ɓarnar da za ta iya yi a cikin waɗannan sansanoni. Wanda su kuma ƙasashen Larabawa waɗannan sansanoni a ƙasashen su suke, lamarin da su yake shafa, domin daga lokacin da aka ce an fara kai hari za ku ji an ce jiragen sama sun dakatar da tashi, haka zalika dai abubuwa da dama yana shafan waɗannan ƙasashe. Wato ma'ana dai a kansu lamari yake ƙarewa. Wannan kuma sakamako ne na ajiye dakarun ƙasar Amurka da suka yi a ƙasarsu. Kun ga nan gaba idan ba sa so haka ta ci gaba da faruwa, sai su sallami ƙasar Amurka su gina sansanin sojoji nasu, su sai dukkan nau'ikan makaman da suke buƙata domin kare ƙasarsu domin su zauna lafiya. Idan ana irin wannan yaƙi sai dai su ma su zama 'yan kallo, ba wai su zama suna cikin irin ƙasashen da ake kai ma waɗannan farmake-farmake ba. Wato duk alƙalma sun nuna cewa wannan yarjejeniya babu inda za ta kai. Mafi a'ala ƙasar Iran in so samu ne ta ci gaba da shirin yaƙi na all out war kawai tsakaninta da ƙasar Amurka. Amma ina da yaƙini wannan yarjejeniya ma ta riga ta lalace, kuma ko da an tsallake wannan gaɓar ba za a tsallake gaɓa ta gaba ba, ba zai yiwu ba. Domin a cikin abubuwan da aka shirya za a cimma wa wannan yarjejeniya fa wannan shine fage mafi sauƙi, babu wani fage da ya kai wannan sauƙi da ya kamata a ce ya tafi smoothly, babu wani rigima, babu tashin hankali. Amma ku duba fa a ƙasa da mako ɗaya an yi kai farmake-farmake sau biyu, wanda asalin rigimar ma tana gaba, ba ma a fara ta ba. Wato rigimar tana kan gaɓar da ƙasar Amurka take ikirarin cewa tana so ta hana ƙasar Iran ci gaba da haɓaka uranium, sannan wanda ya rage na cikin ƙasarta tana buƙatar a ba ta izini ta shiga cikin ƙasar ta fitar da shi ne, ko kuma ƙasar Iran ta lalata shi da kanta ta dilution ɗin shi. Ba ma maganar wai ta amince ƙasar Iran ta rage mai ƙarfi ko ta yi amfani da shi a wani mataki
irin a ce 30% ko ƙasa da haka, wanda zai zamana ana amfani da shi ne domin amfanin wutar lantarki ko masana'antu ko wani abu makamancin haka ba. Wato akwai matsala sosai fa a cikin wannan yaƙi. Da muna ganin kamar yaƙi yana gab da zuwa ƙarshe, amma yanzu dai duba da wannan abubuwa da suka faru a ɗan yarjejeniyar da aka ƙulla da ba ta taka kara ta karya ba. Wannan fa yarjejeniyar sharar fage ce, irin bari mu jarraba mu ga abubuwa za su daidaita kafin a je ga manyan abubuwa. Shi yasa aka ƙi yarda a kawo batun tataccen uranium ɗin a farko. Yanzu aka yi maganar manyan abubuwa da ƙananan abubuwa da su ne idan aka warware su yaƙi ya ƙare. Misali, Iran ta tare Strait of Hormuz, duniya ta shiga halin ƙaƙa-ni-kayi. Ƙasar Amurka ta zo da sojoji ta tare ma Iran port ɗinta kusan guda 7, ta yi naval blockade, babu shiga babu fita na tattalin arziki. To abubuwa sun yi escalated, sun yi zafi kenan. Yanzu me zai hana a cikin yarjejeniyar shi ne ku buɗe Strait of Hormuz, jirage su rinƙa wucewa, mu za mu cire sojojinmu daga bakin bodojin ƙasarku. Idan wannan abu ya tabbata za ku dawo mana da kuɗaɗenmu da kuka riƙe mana kaɗan daga ciki. Idan kuka dawo mana da su muka karɓa, za ku tattara sojojinku gabaki ɗaya a cikin kwanaki 30 ku bar Gabas ta Tsakiya da su ku mai da su ƙasar Amurka. Mu ma haka abubuwa za su daidaita, komai zai dawo normally, babu sauran ɗauki ba daɗi. Yanzu ƙura ta lafa kenan, babu nuna ma juna yatsa, sannan kuma babu possibility ɗin amfani da makami gurin a farmaki juna. Shi ne fa yanzu abin da aka shimfiɗa. To yanzu ba a je ko ina ba, an dawo da kai hare-hare. Amurka ta kai hari cikin ƙasar Iran, Iran ta kai hari sansanin sojin ƙasar Amurka a wannan matakin da ba wai a zo gaɓar da Amurka ta ce dalilin shi yasa ta zo tana yaƙi da ƙasar Amurka ba. Ya kuke tunani a zo wannan gaɓar? Ai kuma sai abin da hali yayi kenan. Ni ina ganin wannan yaƙi yanzu aka fara shi, mafi a'ala tun da lamari ya fara zama haka, gaskiya ba zai haifar ma da ɗa mai ido ba. Idan so samu ne ƙasar Iran tana nema ta yi surviving, to shirin da ya kamata ta yi a wannan gaɓar shiri ne da ya fi kowane shiri zama shiri mai girman gaske. Ina nufin shirin ya fi girman matakan da ta ɗauka farkon fara wannan yaƙi ta yi lasting. In so samu ne ta nemi hanyar tanadar makamai, ta yi shiri na musamman ƙwaƙƙwara, domin yaƙi ne gagarumi yake tunkarar ta a nan gaba kaɗan. Za ta yi yaƙi da ƙasar Amurka, za ta yi yaƙi da ƙasar Yahudu, za ta yi yaƙi da sauran ƙasashen Turawa. Dolen dole sai waɗannan abubuwa guda uku sun faru da ita, domin su kansu sauran ƙasashen duniya sun gaji da wahalar da suke sha a kan ƙin buɗe Strait of Hormuz. Dolen dole idan aka ci gaba da wannan yaƙi, wannan hanya ta ci gaba da rufewa, to fa su ma ƙila da yiwuwar su tsoma sojojinsu domin a buɗe wannan hanya ta zama a buɗe. Dolen dole haka zai faru, domin abin ya ɗauki tsawon lokaci ana ta shan wahala, abu ya ƙi ƙarewa. Za su iya yin wani motsi na taimaka ma ƙasar Amurka a buɗe wannan hanya domin su ma su samu sauƙi. Sannan ga ƙasar Yahudu ga ƙasar Amurka, taron dangin zai ma ƙasar Iran yawa, gaskiyar magana kenan. Saboda haka yadda lamari ya rikiɗe zama haka, to yanzu fa shiri na musamman ya rage ga ɓangaren ƙasar Iran domin ta yi surviving a wannan yaƙi ko kuma a yi mutuwar kasko da ita. Jama'a wannan shi ne a taƙaice. Akwai labarai game da abubuwa da aka farmaka, tunda an ce hare-haren sun kai gurare guda 10. Ita ma ƙasar Iran ta kai hari Bahrain da Kuwait. To dole akwai abubuwa da aka lalata da kuma abubuwa da suka faru. Insha Allahu a bidiyon da zan kawo muku wata rana zan yi ƙoƙari in zaƙulo muku abin da ya samu, domin ku san asalin abin da aka tarwatsa ko aka lalata a cikin waɗannan hare-hare. Wassalamu alaikum.